Shin me yasa har yanzu ba ka da budurwa? Kuma kana ƙoƙarin yin hakan amma abin ya ƙi yayi. Duk wacce kama magana ba za ta karɓe ka ba. Wani lokacin ma idan kama wata sai ta yi kaman za ta yi accepting ɗinka. Fiu kuma sai ra'ayi ya canja. Kuma dukkan abokananka waɗanda kuke tare da su suna da 'yan mata kuma ba su fi ka komai ba. Wasu daga cikinsu ma ka fi su. Amma kana nan daga abokanai sai ƙanni. Tabbas akwai wani dalili ko in ce dalilai da suka hana ka samun budurwa. Tabbas kuma na san kai kanka kana tunanin meye ne dalilin. Kada ka samu damuwa. Yau ɗin nan insha Allah za ka magance matsalanka. Yau ɗin nan idan ka ga dama za ka fara canja waɗannan dalilan da suka hana ka samun budurwa, suka hana kowace mace ta karɓe ka a matsayin saurayinta. Yau ɗin nan za ka ji dalilan kuma za ka gane su ne dalilan sai ka canja. Lokacinka kaɗan muke bukata domin mu faɗa ma wannan dalilai ko in ce waɗannan sirrika waɗanda suka tauye lamuranka. Ba ka da budurwa ko wacce ta ƙi karɓar ka kuma kana sun yi sa'annan ka suna da kai kaɗai ne. Waɗannan dalilan yanzu za mu fara faɗa masu duk inda ka ji na san insha Allah kusan duk zai daidai da wannan sirrin da za mu faɗa ma zai daidai da naka to sai ka gyara. Dalili na farko, shin kai natsatse ne? Kai natsatse ne? Kai da kanka za ka iya ba kanka amsa. Shin kai natsatse ne? Ko da ke na san waɗansu daga cikinmu ba mu san menene ma'anan natsuwa ba da kuma hankali. Ana ɗaukan abu ɗaya ne. No, natsuwa daban, hankali daban. Akwai mai hankali ba natsatse ba, amma ba za a samu natsatse mara hankali ba. To bari in fayyace menene bambancin natsuwa da hankali. Natsuwa, shin kana cin abinci ne kan hanya anyhow duk inda ka je? Kana tafiya kana shan rake da dai sauransu? Wannan yana ɗaya daga cikin natsuwa. Shin ya kake tafiya? Ita kanta tafiya tana ɗaya daga cikin natsuwa. Shin kana tara gashi ne ko baka tara gashi? Idan kana tarawa, shin ka tabbata a kowane lokaci kan shaci yake yana ƙyalli kuma ka yi gyaran fuska a kowane lokaci? In ma baka tarawan, shin ka tabbata kan ka lafiya ƙalau yake ba ka bar shi ba gyaran fuska ba komai? Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin natsuwa. Shin ya kake tafiya? Na san wasu mu za su ce to ya zan yi tafiya da dai sauransu. No, tafiya tana ɗaya daga cikin natsuwa. Ba wai na ce ka dinga kakkare jiki ba ne kana tafiya kamar mara lafiyan da ya taso daga asibiti. No, tafiya ita kanta ka tsaya ka kalli tafiyan ka sannan ka kalli sauran mutane yadda suke tafiya. Ta nan za ka gano tafiyanka. Shin ya kake saka kaya? Ko in ce ya yanayin wankanka yake? Ya kamata duk kullum ka canja kaya. Idan kuma na san wasu ba su da wannan halin ko wannan zarafin na canja kaya kullum, ya kamata duk bayan kwana biyu ka canja kaya. Ma'ana idan ka sa kaya yau, gobe in baka canja ba, jibi ka canja. Sannan kuma wanka ya kamata kullum ka yi wanka. Ba zan ce kullum ka yi wanka sau biyu ba, na san akwai wanda ba zai samu wannan daman ba, but at least wanka ɗaya a rana. Sannan yanayin saka kayan naka, bayan ka yi wanka ka canja kaya ka gyara tafiyanka, ya kamata in ɗinki za a ma ka duba wani kalan ɗinki za a ma na zamani. Ka duba kalar kayanka, ba wai ina magana akan tsadaddun kaya ba. No, tsadaddun ɗinki no, tsadaddan hula no,
ko da ba su da tsada ka duba waɗanda za su hauka. In kai baki ne ka sa bakin yadi ka duba wace hula za ta hau wannan bakin yadin, sannan wani takalma ne a kafanka. Akwai wanda za ka ga ya sa riga, ya sa kaya dai haka yadi mai kyau ko shadda, ya sa hula kube, sai ka gan shi da takalman roba. Ko kuma ka ga mutum ya sa kananun kaya masu kyawu dai haka, sai ka ga ya sa takalman fata. To ka dinga kula da wannan. Shin ya kake magana? Ya yanayin maganan ka yake? Magana tana da matukar muhimmanci sosai fiye da yadda kake tunani. Misali, akwai waɗanda idan suna magana za ka ji maganan ba wai rashin daɗin magana ba, no, za ka ji yanayin maganan kaman ba control a bakin. Kaman na san kaman 'yan ƙauye, ba wai ina cin fuska bane akan 'yan ƙauye, but ka duba irin 'yan ƙauyen nan waɗanda ba sa shigowa birni, irin ba su waye ba, za ka ji suna magana ba dai daɗi. I don't know how to explain it, but za ka ji ba daɗi maganan, sai a hankali. Akwai kuma wanda za ka ji yana magana, kana jin maganan gashi da shekaru, but za ka ji maganan yaranta. In za ka yi magana, ka yi magana cikin natsuwa ba tare da tashin hankali ba. Akwai wanda zai yi magana ne a natsi yake, amma za ka ga ya bubbuɗe idanun shi kuma yana gayin maganan da ƙarfi sosai, kamar yana jin tsoro. Wannan ya kamata mutum ya duba ya gashin yana yi daidai koko baya yi daidai. Shin ya yanayinka yake? Shi ma wannan yana da matukar muhimmanci. In fact, duk ya fi duka sauran ma muhimmanci, ko in ce shi ma dai yana da muhimmanci. Ya yanayinka yake? Shin fuskar ka saki take ko kuwa dai ɗauri take kaman kunu a kowane lokaci? Na san wasu daga cikinmu natural haka suke, sun taso ne haka, maybe ma babansu ko mamansu haka take fuskansu a ɗauri, wannan natural ne na san. But ko da yake natural, ai ya kamata ka koya ma kanka yayin da kake magana ko kake ma'amala da wani, sai ka saki fuskan, ka koya ma kanka. Ba wahala, da ka ɗan koya ma kanka lokaci ɗaya za ka ga ka saba. Na san ba za ka rabu da shi kwata-kwata ba, amma ya kamata ka saba in kana magana ko kuma kana wani abu da wani, kaɗan saki fuskan. Ita ma tana ba da muhimmanci sosai. Sannan akwai kuma wanda opposite ɗin wannan mai kamun fuskan, mai sakin fuska ko yaushe, dariya. Kana ma iya za ka ji, akwai wani, zan iya tunawa, akwai wani abokinmu a makaranta wanda muke kira lafin gas. Kamar irin shi, dariyar shi ta yi yawa sosai. Ban ce kada dariya ta yi yawa sosai ba, amma me ya kamata dariyan ta zama murmushi ba dariya ba. Inda za ka yi murmushi kowane lokaci ba ka da matsala, but dariyan ma dariyan ta yaranta. No, in ma haka kake natural, ka dinga takaitawa kana murmushi, ya zama na murmushi ya fi dariyan yawa. Amma magana kake mu mace ko in ce ma namiji, amma dariya ma cikin maganar take. Ko serious ne, wani ba zai ɗauke ka serious ba. To nan ma ya kamata mutum ya fahimci shin yaya. Hakan yana da matukar muhimmanci mutum ya gyara. Shi ma zai taimaka samun ba ma iya budurwa ba kawai, har abokanai. Waɗannan da na faɗa maku dalilai ne na left side. Yanzu za mu faɗa maku dalili guda wanda kusan shine makasudin wannan bidiyon. Da ka ji wannan dalilin, insha Allah za ka san inda matsalarka take. Ba na ce gara ku duba wannan maganan da ya ta ba, no, ita kanta tana daga ciki. Amma ko da kana da waɗannan, ba ka da wannan da zan faɗa yanzu, ka ɗan na ƙasa. Idan kuma kana da wannan da zan faɗa yanzu ba ka da sauran, hakan ma ka na ƙasa. So ya kamata ka je da duka biyu, amma wannan ƙwaya ɗaya ne zan faɗa.
shin ka iya tsara mace? Farkon zuwanka wajen budurwa me kake faɗa mata? Me kake nuna mata farkon zuwanka gun budurwa? Wasu akwai lokacin da za su je zuwan farko gurin yarinya, za a fara faɗa mata ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba, kina da kyawu sosai, wallahi kin min tun da na ganki. Wannan an yi wannan lokacin amma an wuce, zamani ya wuce da wannan, an waye. Yanzu zan faɗa maka sirrikan da za ka ba mace zuwan farko, domin zuwa wuri ne mai muhimmanci. Zuwan farko, idan ka je wurin mace aka aika ta fito, misalai zan baka, ba dole sai ka hau kan wannan procedure na ba dodar, no, irin shi dai makamancinsu ya kamata ka dinga yin makamancinsu, ba dole bane sai ka yi daidai yadda na faɗa. Misali ne sai ka canja naka. Ka je gun budurwa, ka aika ko ka kira ta a waya ta zo. Bayan wannan ma insha Allah zan kuma comment a ƙasa akan kun ji daɗin wannan, zan muku na biyu a matsayin kuna chat da ita, amma wannan zan yi shi ne a matsayin ka kira ta kana ƙofan gidansu. Idan ka mata sallama za ta amsa ma, maybe ciki za ta amsa, sai irin ka ce mata ya gida, irin in seconds kaɗan kuɗan gaisa, irin gaisuwa haka. To abin da za ka fara, na san yana ma mafi yawancin ku wahala. Abin da za ka fara mata ita ba kalman so ba kalman haɗawan ku ba kalman komi na ta ba, kawai irin kana iya, bari in baku misali akan anguwansu. Sai ka ce amma anguwan nan taku tamun, wallahi ta mun kyau sosai, na ma a ce ina dama da na dawo na anguwan. Na sai wannan lokacin cikin biyu za ta iya ce ma maybe dai kana zolaya ta ne saboda ka na anguwanmu, kuma za ta iya ce ma me ne a cikin anguwanmu ma da zai burge ka. Sai ka ce ke serious ba, anguwan nan ta kuna da kyau, ki duba ki ga kaza kaza, ji ana mi kaɗan ɗin tsara ta wannan wurin. Sai ku samu 15 minutes. Idan kuka samu kaman 15 minutes, sai a bar wurin, a bar wannan magana. Sai ka ce okay, to yanzu ba ni labarin anguwanku. Na san za ta ce wani kalan labarin anguwa. Sai ka ce just anyone, ki dan faɗa min wani abu, tun da kin gani ma na kusan zama dan anguwan, ki dan faɗa min sirrukan su da me in san yadda ake tafiyar da anguwan. Za ta ce ita bata san me za ta faɗa ba. Sai ka ce a'a, in dai ki faɗa min in za ki faɗa, irin ka gane, ka jawo wani labari. Nan ma ku samu 15 minutes, making 30 minutes. Daga nan sai ka ce okay, tunda ba za ki faɗa min labarin anguwanku ba, ba ni labari akan kanki dan kaɗan. Nan ma na san ba za ta baka ba, za ta iya cewa ita bata san me za ta faɗa ba. Sai ka ce just anything, kawai ta baka labari akan kanta. Na san ba za ta faɗa ba, nan ma dai kaɗan rike ta a samu 15 minutes, kaga 45 minutes kenan. Dama mafi yawancin procedures dai ba a so ka wuce 1 hour zuwan farko gurin yarinya, domin maybe ba za ta iya juriyan tsayuwa ba a daɗe, maybe ba ta da sun magana sosai. Kaga in 1 hour din nan dai baka isa ka kore ta ba har ta ji ta dan gaji da kai. To a cikin awa ɗaya ake so ka gama komi ka wuce, to ka yi 45 minutes, sauran 15 minutes kenan. To a 15 minutes din nan abu biyu ne ya kamata kai muhimmai. Abu na farko, irin zaka ce to irin zaka nuna mata godiya. Kawai kuna cikin magana, okay wai amma ya kamata in miki godiya, na sai zuba nake yi, ban gode maki ba. Na san za ta ce godiya kuma me ta yi. Sai ka nuna mata azan godiya, just ya kamata ka kira ta kuma ta amsa, ya kamata ka gode mata.
kasa ta baro gida almost 1 hour, ya kamata ka yi godiya. Na san irin dai za ta nuna ba sai ka gode ba, ko kuma wata yan ba ta da sun magana su za ta ce oke ba matsala. In ka gode in 5 minutes, in next 5 minutes sai ka nuna mata za ka fara nuna mata to kai ne za ka wuce, ya kamata ka wuce ta koma gida ta ci gaba da abin da take yi. Nan ma bari in faɗa ma wani sirri daidai lokacin maganar nan. Idan ka samu karɓuwa ko kuma kana tunanin nasara a kanta, za ta nuna ma ba abin da take yi gida. Idan kuma ta nuna ma oke to ta ci gaba da ƙoƙari. Amma dai da ka ji yarinya zuwan farkon nan ta nuna ma ai ba abin da take yi gida, ko irin ta ai ba abin da nake yi, irin dai ta nuna ma ba abin da take gida, to ka samu karbuwa. Kuma idan ba ta nuna ma wannan dalilin ba kuma hujja bane na cewa baka samu karbuwa ba. No, ba haka bane, yanayin matan ya bambanta. To minti 5 din nan da za ka yi na biyu, na gaya ma 15 minutes 45, sauran 15 minutes. To 15 minutes din shi kan shi za ka raba shi gida 3, 5 minutes. Ka yi first 5 minutes, sauran next 5 minutes. To 5 minutes na biyu din nan shine za ka nuna mata to kai za ka wuce ka bar ta irin ta je ta ci gaba da abin da take yi, ta nuna a abin da take kaza, ko kuma in ta ce to kun bata 5 minutes, imin 5 minutes na karshe shine za ka wuce. 5 minutes din nan za ka ce mata to za ka tafi. In ta ce okay, akwai procedure biyu za ka iya nan wurin da kuke tsaye za ka iya nuna mata to sai yaushe. Idan kuma ma'abociya chatting ce kana iya tafiyanka, sai a waya za ka ce sai yaushe za ku haɗu. Idan kuma waya ma kuke maybe karamin waya ne da ita, sai ku yi waya. Amma kuma bari in baku procedure, idan ka ga daman nan ka tambaye da nan ka shawo kanta yaushe za ka dawo, sai ka ce to ni ga zan tafi misali, za ta ce to Allah ya kiyaye, sai ka ce to sai yaushe kuma, za ta ce sai yaushe me, dan ka san halin mace dole sai ta nuna ma bata san komai, kuma duk abin da zaka faɗa kusan ta san shi. Sai ka ce sai yaushe me kuma, sai yaushe hakan za ta ƙara faruwa, sai ka ce menene, sai ka ce ba wani abu bane, zuwan da na yi sai yaushe zan ƙara zuwa misali. Insha Allah idan dai ka yi hakan, ka haɗa wancan bayanin da na farko ka haɗa da wannan na ƙarshe, to mutane da yawa abin da ba su fahimta ba, mafi yawancin mutane za ka ji sun ce abin da yake jawo ra'ayin mace ga namiji kuɗi, wasu ma za ka ji sun ce kyawo, ko wannan duk shirme ne. Babban abin da yake jawo ra'ayin mace ga namiji, babba kuma na farko, natsuwa. Ita ce na maku bayanin natsuwa da farko. Idan ka natsu, mace za ta so ka. Insha Allah idan duk wanda ya aiki da wannan abin da na faɗa, insha Allah za ka ga canji, za ka ga canji sosai. Ba wai ka je ka riƙe mace ba awa 3 har ita kanta sa ta gaji, maybe wata ma sai ta fara nuna ma to ita za ta shiga gida, maybe akwai abin da take yi ka hana ta, da ta je ran ta zai ɓaci, zan yi kaza, ko kuma za ta shiga gida ne mamanta za ta mata faɗa, ko kuma dai wani abu ya shiga ciki, an ɗan samu matsala tun nan ka ɗan ɓata mata rai, ko kuma wani abu ya ɗan shiga, sai ka ga da ƙarshe an yi rashin nasara. To ku kula da wannan sosai. Insha Allah da ƙarshen wannan episode ɗin kenan, duk wanda yake da wani bayani ko tambaya, ko kuma akwai wani kalan abu da kake so a yi, mun buɗe wannan channel ɗin ne domin ku. Duk abin da muka ga zai faranta muku rai shi za mu yi. Dan Allah a mana subscribing, a mana liking, sannan a yi comment, a yi ƙorafi ko tambaya. Mun gode. Za ka iya tura mana maganan ka direct a Facebook page ɗinmu. Facebook page yana a link na description. Mun gode.